sanda da dan birni. Kowane naku kaɗan ne sai ku yi canji sai ku raba ku uku. Kai babban riƙe ga kai da wannan 25 ita ku bata 20 ku je a je a tattaro maza zo ku zuba. So kansu yara sun san kuɗi ƙalla ka ga da suke layi da buhuna. Bude. To da wannan ke. Zo. Zo kai. Ka ku ci gaba da aikin ku, ka ku damu. Duk barazana da wuri zai muku. Kar ku damu da wannan abu. Kun gane ku? Da kyau. Ku ringa ɗebowa da yawa shine ya fara. Kai ku ringa tsince leda mana. Ka yi haƙuri da wannan ɗin. Ana neman kuɗi. Ana garga ko biskit ɗin nan kun kowa ci. Bosho? Ye? Wonderful. Ba dai kuɗin ya kaɗan ba ku. Imagine. Ƙaro wani abin ya yi shiya walan bayan gyaɗin? A'a, ba wai ashe abin da ake faɗi gaskiya ne. A gaskiya ne man. Ai shi yasa ne maza na fara saya. Amma na godi. Na? Godi ya ce ta haife ka. Wani irin kai Allah ya maka. Ki dai magana ka. Kawai dan ka biya magana Sani, shirin ta. Sai na fara fake shi a lokacin. Na tun lokacin da kake ganin cewa ya ce ai turawa suna yin biskit da bawon gyada. Waye ya gaya maka bawon gyada zai biskit? Imagine. Su ma turawan da kake suke producing wasu abubuwa da wasted product. A'a ba wai gyada ba abinci ake yi ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da Allah ka yanzu da ka taba yanzu ni da ido na a 1933 na je Czechoslovakia. Haka. A gaban ido na shigo da kamfani da suke producing takalmi amma da irin robobin ruwa leda da ake zubarwa. Czechoslovakia ake wani abu. Amma nan ba kai wannan cigaba ba. To nan ba can bane. Kuma bature ba abin da ba zai iya kirkira ba. Kai dai kawai bakin ciki in ya zo shi kenan. Arziki ba yi da kaɗan bai da yawa. Babin nan da aka faɗa tura za su iya yin komai. Kai ba kai ba. Sai uban surutu. Kai ba ka ban me yi yayi ba. Ka zo ka hanya nan in ci gaba da auna ƙwasan gyaɗa. Na godi. Kamar yadda kace hanyar arziki tana da yawa. To haka hanyar afkawa talauci tana nan bula a dajin ka ɗauko ɗaya. Na riga na gano ka Bosho. Kana jin haushin arziki na da zai shigo. To mota ma na nan guda da buhunan gyaɗa wanda zan ba mutane a ɓare a ɗauki tsabar a zubar a tara min ɓawon. Wonderful. Yi? Wato kana ji ko? Kaga idan Allah ya sa na kai wannan bayan gyaɗa na saida. Gaba ɗaya sai in turu a rushe gidajen mu sai mana gidan sama. Kaga daga nan Allah ya taimake mu. Kan yin aikin haji. Ina yin aikin haji nan ina dawowa bayan wani ɗan lokaci kai ba sai tura ka a jirgi sai ka je ka je bushe ɗan. Bayan Allah. Na? Bayan Allah mai kaya. Na? Yace ka tabbata muna zuwa za a ban kuɗi. Da sauka za a baka cire maka kuɗinka. In ma kai sa a hajar ɗan ƙara ma wani abu. Dokiya fa ka dako. Yanzu wannan in aka kai shi tura sai ka ringa garka ko biskit. Kai sai ka ringa ko biskit. Kai ɗauka nake yi. Wata kaya ne daban. Biskit za a yi da shi. Allahu Akbar. Kana ji? Sannun ku lafiya? Amma dai barka dai. Waɗannan ina ji ba masu kama na riɗin nan bane ko? Ai wa'annan abin ne fa. Masu kama na riɗi ne? An ce ma abin ne wannan ai baban riɗi ne. Ni ban fahimce ku ba fa. Abin fa ka gane man.
Ka je ka ba gashi nan buhu kai tsaya kana ta tambaya sai ka ce wani dan jarida. Allah. Ikon Allah. Akwai yamtin buhun nan? To. Ai duka gaba ɗaya nan shi ne. Gaba ɗaya da shi ne. Ai sai da na zaɓa fa. Filaye da na zaɓa. Wannan ai shara ne. Iye? Ƙwarai da gaske. Zo mana. Zo bosho. Sha. Baka ji me nace ba? Na Nace ma wannan ai shara ce. Wannan wani irin rainin hankali ne za ku ɗebo shara ku kawo mana? Ran kai daɗe kakka rufe da kwali kamar da ni ba ƙauye wannan abu fa man san biskit ake da shi. Ko? Baka da hankali? Biskit da ake yi da madara da abubuwa da za su gina jiki ka kawo mana ɓawon gyaɗa? Kai, da Allah ku kula da ku shiga taitayin ku fa. Nan fa ba gurin wasa bane ba fa. Wato yallaɓai categorically wannan mutumin ni amma ku ta ban san wanda layi zan ajiye wannan mutumin ba. Na fuskanci kafi shi rawa kai da gazance ya tashi ka maganar tarihi ka ɗebo tarihi wallahi wannan lokacin ba za mu ɗauki wannan iskancin ba. Ku takanas ku kawo mutane shara? No, wato abin da yake faruwa na gaya masa ban mantawa wajen 1931 a wannan Czechoslovakia sun fara producing irin wannan abin na shara. To amma abin mamaki shi da Allah malam ka ji ko malam da Allah ka saurara tun a gaban mai gari na fuskanci kai kanka ma rawa ike yi to wallahi ranka zai ɓaci in ban da rashin mutunci da hauka ka taba ji inda aka kawo ana yin biskit da madara da kayan gina jiki ka kawo shara bawon gyada ka ce min wani ana yin biskit wannan wani irin shashanci ne wannan wani irin rainin hankali ne ina gaya muku kar in da an same ku anan in ba haka ba wallahi jikin ku zai gaya muku ba matsala ba a jikin sa ne gaya muku Alhaji na dai gaya maka ba sallame ni ba ni na dauko ka cewa ake kira ka bane ku yi maza ku bar gurin nan kafin ranku ya ɓaci okay sallame ni bayan gama mun yi da kai ina zuwa Kai. kuma shiru Kai. mun yi da kai muna zuwa nan zaka bani kuɗi To bari a sauke kayan man. a sake me shekara 70 ina tuki ba ta bare hankali barin yau ashe ma ku ce tsako kai ba Allah yanzu ban Allah ina zuwa Allah sallame ni kaji ka sallame hankali kaji sallame ni Kaka ya ga min riga wannan mota ba za ta sai wannan riga ba wallahi. da Allah Ta. ban Allah Ta. da Allah yanzu ne Ga shiga ukun da ne ga kuma rahin mutunci ga cin amana ga wulakanci Allah ya isa tsakanina da kai. A sannu sannu da ɗan birni. Bani tambarin ɗan birni da kare da bare ba are. Bani tambarin ɗan birni da kare da bare ba are. Ku bani tambarin ɗan birni da kare da bare ba